wato ainihin ku subscribe da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin karrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin daura sabuwar dauka. Jama'a begensa suke yi domin shi mai kaunar su ne shi ne ya amfani da sunansa Lebi ne me tambayar da nayi wani amsa kai kuma kake bani maganar me kake yi haka ban bayyanci komai da ka faɗa ba. Ai san babu wata matsala in dai har shi ya fahimta sunan babji farin jini gare shi tamkar shinkafar ka za a Hyderabad mun yi amfani da sunan babji wurin neman kwangila mun yi amfani da sunan babji wurin samun karatu kyauta kamar dai yadda mutanen Hyderabad ke bukatar ruwa daga Gandipet haka suke bukatar sunan babji ko ba haka ba kawo waza ya mata kunna hura mar kai kake kome gau me bashi yayi magana to ai kenan ina jinka su suna tsaye da kai ana amma ba su san matsayin da kake da shi a cikin gari ba a film din jarumin karfi wato Pawan Kalyan ranar da aka fara gwada shi ko dai daga cikin su zai samu tikiti eh ba za mu samu ba to amma fa ni lalle zan iya samu saboda na yi amfani da sunan babji kana amfani da sunan babji ko yan sanda ba za su nemi lasisin ka ba balle ta kaddun mota ba kai ba biyan tara yanzu laifi ne amfani da sunan mutum mai iko haka ya zama laifi subscribe idan baki subscribe ba to maza a garzaiwa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararwa ta yadda ko da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci to kana dan da kace za ka dinga amfani da sunan kenan kamar na tsohon ka gau me ta ya za mu yi musan matsayin kimar mu idan har ba mu sauraron me ake fadi a gari haka ne yalla bai yalla bai idan ba za ka damu ba za mu iya daukan hoto ba komi kau dauke mu hoto da da sunan sa kake amfani yanzu za ka fara amfani da hoto kenan mu hannu yalla bai to ai kenan yaya zan je makaranta yalla bai kawo ka ce eh kau dauke mu hoto da ita ba kai kai za ka bata rawar ka da zalle me yasa ka dauke hoto da ita kaga kawai ka dauke wannan ba za ta dauka ba ta lalace kenan ta dawo yake za ku dauke hoton kenan ko me za ku yi da hoton yarinya budurwa domin ya yi bu a ciki suna suke so su yi sabu baka fastoci su ne ga koyina kai baka gansu bane da zubin garori yarinya ki je makaranta ki yawa jaki abin ki yalla bai a wace makaranta take karatu kai kai me yasa kake so ka sani me kawo ka da me kuma kake tambayar sa kawo idan muka san a wace makaranta ce take karatu sai ba za mu je wannan yankin ba idan wani daga abokanai na yi ta can zan musu kashedi a kanta ya ka gani yalla bai haka ne makarantar fasaha ta shirya shikenan ai duka basu bayanan adireshin wasiƙa lambar aji sai nauyin tauraro da komi da komi wata rana kuma zai bujuro da wani kyakkyawan shiri me kake san cewa ban gane maganar ka ba mai gida babji na zo gani kana wani magana kamar na zo ma dane gurin kawai kake shiru mana baka san da kake mane me haka me kake wani magana kan idan kun ji dadin wannan dauka kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka kai kenan.